shima kin sa kin sa shi ya san kare a wajen la ilaha illallah wallahi kin sa shi gaba da jikin zai lau kai na fada abin da kake fada yauwa masa da Allah mama oya aya ya dena mami oya sha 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 ka ce ya kuri da kan sha ka ce anti ce anti magana ya wuce aya Na ka sake ba ko